mallam. Aminu alaikum salamu dan fullo. Mallam sannu. Yauwa dan fullo. Wai na zo ne a taimaka mini. Na san abin da ya kawo ka dan fullo. To. Magana ce ta soyayya. Kwarai. Akan Zainab. Kai wallahi ita ce. To yayi dan fullo yanzu ya kake son a yi maka? So nake ta kamu da sona duk inda ne kawo ni ta bi ni. To dan fullo za a taimaka maka da lakani. Insha Allah. Narge. Ba ni wannan lakanin. Dan fullo. Na'am. Za a baka wannan lakanin. Zainab za ta kamu da son ka. Za ta kama rairayarka. Za ta kama nuna kauna a gare ka. Kana ji ko dan fullo? Ina ji. Duk yarinyar da ka taba ba ko Zainab ba sai ta runga ce maka I love you, I miss you saboda girman wannan lakanin da zan baka. Madalla nagode. Ga wannan lakanin. Ka sa a hannunka. Nasa. Yanzu mallam yanzu duk wanda na taba za ta tana sona. Wanda ka taba dan fullo, duk wanda ka taba. Da na taba kamar haka. Dan fullo. A'a dan fullo I love you, I miss you. Ban gane ba mallam. Wallahi ina son ka dan fullo. I love you.